Assalamu alaikum mai saurare, dan uwanka cikin soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam ke dauke da wannan sabon remix Usman Matashi Gombe. Neman karin bayani 08068095269. Baraka da sauka shugaba, murna muke maka kasa kasa. Barka da sauka shugaba, murna muke maka kasa kasa. Wasu baituka yau na sarrafo a cikin hidimta wa shugaba, na kasu da kai na ka tallafo, ka shigo cikin wannan lamarin in tsara aikin wallafo, ka yi minni ilhamar baiti ka sa su ta yawo kasa kasa. Barka da sauka shugaba, murna muke maka kasa kasa. Yau ma ina da roƙon ka salati kai wa farin gani, mai martaba saidil bashariya kan san zamu mun ji mun gani. Sa'alihin nan sarka ka sahabu sun taka rawar gani, sai auliya jirgin tsira muna bin su ko ba bugun kasa. Barka da sauka shugaba, murna muke maka kasa kasa. Da girman kujeran ki Fadima, yau ma matashin ki ne ya zo da baitin yabo zan wa shugaba, baiwa basira ki ingizo, ina kasa da kai ummul hasani, ki fidda ni cikin tafiyar hazo, in samu ruhin soyayya mai aika sako kasa kasa. Barka da sauka shugaba, murna muke maka kasa kasa. Uban zakirai, uban madiyai, uban auliya mai gida gida, kutubul wara shehu tijani, aikin ka ya shiga gida gida. Zilani ta sakara nan ɗaya ne, tafiyar mu faira gida gida. Barhama Ahmad Yarwa shehu Salihu Sharif kuncin ya kasa. Barka da sauka shugaba, murna muke maka kasa kasa. Wannan hadiya ce na riko yan uwa mu je mu da hanzari, yau shugaba ne ya sauka dole ne mu yi ta murna da marmari, ya zo da alkhairai da yawa duk mai rabo kar yayi jinkiri. Ahlan wa sahlan wa marhaban ya mai gidan shehu jar kasa. Barka da sauka shugaba, murna muke maka kasa kasa. Assalamu alaika ya shugaba, baraka da sauka farin gani, renon Halimatu Sadiya, babban jakada almadani, ranar da Amina ta haife ka duniya ta ya suke a gani, duniya ta fita daga yanayin kunci da dukkan munakisa. Barka da sauka shugaba, murna muke maka kasa kasa. Shekarar duka maza aka haifa, babu mace ko guda daya, cikar nubuwa ce ta sauka, shi yasa rabu ya saka duniya. Mun samu alkhairi da yawa da saukar ka mai wanke zuciya, ainul ma'arif zubuwati kai man dalili in bar kasa, in tashi in tafi Saudiya. Faradula aka bara mai rayuwarsa cikin koyarwar Ubangiji. Faradula aka bara mai rayuwarsa cikin koyarwar Ubangiji. Aminci ga kai Faradula aka bara, bin kariba kairula aka yara, ta so ka sosai ba wani ɗar almusa ɗafa sai mutaci. Faradula aka bara mai rayuwarsa cikin koyarwar Ubangiji. Bai taɓa saba wa rabu ba, bai kauce hanya na sakan ba, bai yi komai da sarransa ba, shi kamilin yake marar gwaji. Faradula aka bara mai rayuwarsa cikin koyarwar Ubangiji. Bai yi wasa da ibada
ba shi agaji. Bardala aka bar mai rayuwarsa cikin koyarwar Ubangiji. Bai yi komai daga dara ba, bai tara sisi da kobo ba, dan yayi bushasha ya more ba, shi haka Rabbu ya margeci. Bardala aka bar mai rayuwarsa cikin koyarwar Ubangiji. Ya kyautata wa iyalinsa, ya kare hakkin makotansa, ya tura wautan makiyansa, shugaba kai ɗaya ne namiji. Bardala aka bar mai rayuwarsa cikin koyarwar Ubangiji. Ya kyautata wa al'ummarsa, ya tsarkake duka ahalinsa, ya ba da kowace amsa, sa'in da kowa yake aji. Bardala aka bar mai rayuwarsa cikin koyarwar Ubangiji. Alhamdulillah da na marshira, shugaba ƙara mun fikira, don martabar sai da zara ka sa'in zamo barde a aji. Bardala aka bar mai rayuwarsa cikin koyarwar Ubangiji. Ya mafi kyan hali abin so mun bi ka. Ya mafi jari abin so mun bi ka. Sallama kun kai ya Nasiru Abu Fadima, kai ka yantar da mu mudassiru muka sha zuma. Mun sallama maka mai ceton duk al'umma, ni na zabi in bi ka ko zan sha duka. Ya mafi jari abin so mun bi ka. Shi ya koyar da mu ibada guji albashar, shi ya mutunta mu mai gidan Sida Abubakar, shi ya ceto mu damuna wuta yayan haidar, mun wadata da kai da ha samu sai aka. Ya mafi jari abin so mun bi ka. Garkuwar kan shamakin Allah mai mana, wanda ya so ka shugaba tabbas ya sha mana, kai ke sa da bayi da Allah kuma ka mana, mun zo mai godiya da barka sarkin duka. Ya mafi jari abin so mun bi ka. Mai haƙuri ne Habibu kowa ya san haka, mai kyauta da taimako in ka zo zai maka, mai fara'a da juriya annabi ya wuce ka, ba da bin shi duniya mai baiwa mala'ika. Ya mafi jari abin so mun bi ka. Ya mafi kyan hali da kyauta roƙo muke, baya gori dan ya mamu maula muke, mai raba aljanna kun halitta ko ya take, zai maka ba tambayar da waye ya tsaya maka. Ya mafi jari abin so mun bi ka. Dan Allah shugaba kamar na da magiya, share hawayen mu mai gida ka jira sauriya, ni da masoya mu bar gida nan Najeriya, mu zo mu kasa mai tsarki domin mu yaba maka. Ya mafi jari abin so mun bi ka. Na rasa ya zan sufanta ka mijin Saudatu, ka cika kowanne bangaren ka na Aishatu, balle aka kai kuskure ya na Khadijatu, dubi masoyinka wanda kullum ke baitika. Ya mafi jari abin so mun bi ka. Na yi tawassuli da Fadima annabi share kukana. Na yi tawassuli da Fadima annabi share kukana. Ya mai share kukan mai kuka da bayi duka, shugaba dubi mai raunin da ya zo shi da baitika. Wallahi banda aiki mai kyau bayan yaba maka, ni shi ne abin da na fi kwarewa kai gaji tausayi na. Na yi tawassuli da Fadima annabi share kukana. Wani zamani ne da ke rudarwa ga nishadi ciki, kyale-kyalen duniya sannan ga gasar arziki, wai mai kafin da shi mai nafika da shi duka a ciki, haka lokaci yake shudewa ba ma iya shaidan juna. Na yi tawassuli da Fadima annabi share kukana. Sannan mimbari na malanta an sa son rai kwarai, wancan ya kafirta wancan kuma su sun sani sarai. Allah bai yi mu kan haka ba, wasu ko suke jairai, tafiya tana ƙara cinye mana lokaci muna ɓata juna. Na yi tawassuli
manzan Allah ka ji tausayina ba dan halina ba manzan Allah ka ji tausayina ba dan halina ba manzan Allah kai riko da hannuna ka tsarkake zuciya ta shagalta da kai kar ka duba halina. Ai tawassuli da Fatima annabi share kuka Na tabbata ko gaban Allah kaunar ka ce ta nadina ni ban yi aikin da za na yi tinkawo da shi ba mai gidana kullum ina nan cikin zunubi ya mamaye ayyukana na yi tawassuli da alul baiti ka amshi roƙona. Ai tawassuli da Fatima annabi share kuka Ya markazal ilahi da ke koyar da bayin shi komai a cikin ka Allah ya tare duk ilimai mukamai ba gefen da mai bukata ya zo bida aka kasa yi mai ka dauki nauyin halitta dan Allah ka yi min nirada. Ai tawassuli da Fatima annabi share kuka Kai dai a gefe guda a ɗauki dukan halitta a kawo ilimi da aiki da bauta da duk misalin da za a kawo in an aza kan sikeli duk girman su kai za ka jawo kai ba a hada ka da duk halitta ka ji tausayi na. Ai tawassuli da Fatima annabi share kuka Ya mamu da taskar Allah kai karama wa kowa. Ya Mamudu taskar Allah kai karaba wa kowa. Sallama ga jinƙan masana ainihin na'imi sayyidul wujudu mutum kubura kai minni komi kai kake rabon kayan Allah ya masumi ni ban da wani gata in ba kai babu fadila. Ya Mamudu taskar Allah kai karaba wa kowa. Wa ya kai karabuwa zan roƙa banda kai banina da kai ubangiji ke saurarar mu mataimakina sirrin ubangiji na tare da kai ya mana minna almajirinka ne mai neman taimako da fallaga. Ya Mamudu taskar Allah kai karaba wa kowa. Na miƙa hannuwa baban zara ka taimake ni ka san kwarai ina a cikin yanayi sun addabe ni in ban da kai habibullah ba wanda za ya bani mai duba damuwar bayi maula ya zaran da illa. Ya Mamudu taskar Allah kai karaba wa kowa. Rantse da wanda ya yi ni da gaske ba zan maka kishiya ba son ka yayi mun ka tutu ban kiyaye ajali ba lafiyar jiki shine labe ka cikin muhabba ka taimaka in tabbata kan hidima da yabon ka zala. Ya Mamudu taskar Allah kai karaba wa kowa. Saboda kayi mun alfarma ne na kasantu kullum ina cikin hidimta ma ya badar tamam ka ƙara agaji a gare ni in tabbata kan shi da'im jiki da zuciya su kasance a cikin yabar rasula. Ya Mamudu taskar Allah kai karaba wa kowa. Babu wanda ke mini maulana sai kai nasibi cikin kogi na san ka na fada ga shi yana
da zurfi ka taimaka in bar kunci ka yafa min mayafi tsira duniya da kiyama kar dan zubi da kwalla ya Mamudu taskar Allah kai karama wa kowa Allahu wani muni wa anta kasimun sarkin sarauta kai ne ke kyautar yanke talauci baban su binta rabon ka ya zaga kan kowa maza zuwa ga mata ka sani cikin su ranar da za mu je mu gaban Allah ya Mamudu taskar Allah kai karama wa kowa babu arziki ta makar san ka zahiri da buya ba wadatuwa bayan a rike ka gaba da baya ya mujibu yarda da ni dan Allah karin juya baya ka tabbatar da ni a cikin sha'anin kan barka sala ya Mamudu taskar Allah kai karama wa kowa akwai abin da ke damuna ya hana ni in yi bacci ga dan uwa abokin aiki na ya canja makwanci da shi muke wannan hidima Mamudu a mai tukuici dan zakin ka masoyin kan nan mai yabon batula ya Mamudu taskar Allah kai karama wa kowa sai mahaifiyata wacce take da karfafa ni shugaba ina yi mata shaida kun ka ta sallama ni ta aminta cikin hidimar ka ko ina inje ni ka kara lafiya a gare ta saboda isar wasila ya Mamudu taskar Allah kai karama wa kowa kafin sai da wakar ga yan uwa da abokanai na wanda da su muke zagawa babu dare da rana a dauke musu duk matsalar su saboda ummanana Usman matashi ne dan Gombe da ke da'irar Batula ya Mamudu taskar Allah kai karama wa kowa ka ƙara dubun salati kuma da mai sa da girma jigon da in aka rabu da shi tabbas za a samu rama a sa'alin gidan sannan Allah suna da karama sahaba a sa su har auliya tabbas sun kama Allah ya Mamudu taskar Allah kai karama wa kowa la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah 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 Allah Allah la ilaha illallah Allah